Assalamu alaikum warahmatullah. Yau zan ba mu tip akan mining guda uku wanda muke tunanin insha Allah za su dan ba mu wasu daloli kafin nan da January kai. A rage buri, in dai mutum yana mining ya rage buri. Magana gaskiya. Dan ko dala biyar biyar suka bani wannan mining da zan ga muku noman ne. Mining na farko shine Pocket Pi. Dalilin da yasa nake tunanin wannan Pocket Pi din za su dan ba mu wani abu saboda su sun ce asalin real token ake mining ba wai coin bane ba. Kun san da tsarin mining yawancin su yake za ka gama mining sai su duba wani activities ɗinka a cikin mining app su da kake mining sai su baka adadin coin ɗinsu. Wasu kuma suna fita conversion rate. Misali sai kamar yadda bulum suka ce za su du bulum guda uku yana matsayin bulum guda ɗaya to kaga kana mining ka abubuwan da kake tara. Kamar yadda kuma hamster suka yi sun duba activities na mutane, yanayin da kai kaza, level da kai moving, kati da kai upgrading, da kuma tax da kai da friends da kai inviting, suka duba da su da X Empire suka duba suka gani kuma suka bada adadin coin din su mutane gwargwado. So su kuma wannan sun ce real token ne mutane suke mining. Misali shine wannan in aka tayi ba wani conversion yanda nake 7,000 din nan da 22 haka za a dauki 7,022 nan. Alama su cire wannan na gaban point din amma ni 7,022 hi za a bani. Zai yi wa fito ba daraja amma dai wannan dai shine abin da za a bani a yanda suka ga kenan. Duk da idan ka shiga ma za ka ga akwai masu da yawa gaskiya to su ma sun dan rage min karfin gwiwa wannan masu da yawa shi yasa nake ganin cewa zai biya gaskiya muke samu kuɗin da yake haride. Sai mining na biyu yanda ake tara mining din kuma za ku shiga wajen tax, wajen Pocket Pi sama sai ka shiga wajen daily boost sai ka dinga karɓa na kwanaki. In ka je da kwana 10 ka zo har ƙarshen nan na ƙarshen suna bada kusa 55. Duk kuma bayan awanni 6 ka zo ka dinga taɓa nan tsakiyar nan inda aka rubuta claim za ku ga yana dawowa farko ka taɓa wancan za su dinga hawa sama kenan ka claim. Mining na biyu kuma shine wannan CEX din. Su kuma wannan saboda exchanger ne kuma gaskiya a yanayin tsarin abubuwan nasu kawai hankali na ya kwanta. Yanayin tsarin yanda suke tafiyar da abubuwan su gaskiya ya sha bamban da sauran exchanger. Shekaran jiya ne na upgrade zuwa level 10. Yanzu na kura level din su nima ina da kusan 10 million point. Sai mining na uku shine bulum din. Bulum kuma suna bata lokaci ne magana gaskiya. Muna sa rai kasancewar gaskiya bulum project ne mai karfi amma kun ga ina mining da yawa amma gaskiya wannan guda uku su ne wanda yake sa rai serious sa rai wanda yake tunanin za su ba mu ko dala 5 ne, dala 10, dala 30, dala 5 ko dala 15. Ba sa buri da amma insha Allah wannan dai muna tunanin za mu samu wani abu. So wannan dai shine tip wanda suke buƙatar mining wanda sai so san wanda za su mai da hankali akai. Kamar yadda kuma nuna muku ina mining da yawa amma gaskiya wannan guda uku na da mu mai da hankali akan su.